Aure nake so in yi babu hali, saboda yanzu babu samari. Abin ya motsa ne? Eh? Kai, kaga wani bunsuru ya samu dama? Wani ma na neman daman bai samu ba. Gashi ko na dan rungumo dan abuna. Abin ya motsa ne? Eh? Abin ya motsa ne? Eh? Kai, kaga wani bunsuru ya samu dama? Wani ma na neman daman bai samu ba. Gashi ko na dan rungumo dan abuna.